kuwa ni kuwa cikakken bahaushe. To shikenan za mu yi ma wasu tambayoyi idan ka ci kana da kyautar naira 10,000 cash. 10,000 cash ma kuwa. ina jin ka an tayo su. Tambaya ta farko ita ce, shin menene sunan duniya? Duniya Duniya da Hausa ba? da Hausa. Eh, Ai ni malam Abiya bai duniya. sunan kofa. Kofa. Ta shiga. Kofa dai ta shiga. Sunan ta mulki. Ta uku, menene sunan keke da Hausa? Keke da Hausa wanda ake hawa. Shi fa wanda ake hawa. To dama yana da wani suna bacin keke da Hausa. Yana da wani suna to. Tambaya ta hudu, menene sunan biredi? Biredi. Aha. Shin kai asalin Bahaushe ne? To za mu yi wa wasu tambayoyi guda biyar idan har ka ci kana da kyautar naira 10,000 cash. Ka shirya? Shin menene sunan duniya da Hausa? Banda X. Wannan kuma aiki da turanci ce na gaga. Menene sunan kofa? Kofa dai ta shiga cikin gida da Hausa. Ba amsa. Shin ko za ka iya gaya mana sunan keke da Hausa? Keke dai wannan na hawa yana da wani suna. Wani suna kuma Aha, da Hausa. kayan sani. Ko ka san sunan biredi da Hausa? Mummuki. That's very good. Shin ko kai asalin Bahaushe ne? Lalle ka. Kai Bahaushe ne? Wasu tambayoyi gare ni kwara biyar. Idan har muka yi maka ci su gabaki daya, tana da kyautar naira 10,000 cash. Allah ya sa na kai. To shi kenan tambaya ta farko. Menene sunan duniya da Hausa? Lallai ban sani ba. To shi kenan. Menene sunan kofa? Kofa dai ta shiga gida da Hausa. Wurin shiga gida. Su menene sunan keke da Hausa? Keke ne wannan na hawa. Abin hawa. Ba za ka iya gaya mana sunan biredi Da turanci ko da Hausa. da Hausa? Biredi. Alaikum malam. Wa alaikum salam. Ba zan iya sanin sunanka? Sunana Mustapha. Ok, to tambaya ce gare mu guda biyar. Kuma shin kai asalin Bahaushe ne? Cikakken Bahaushe ma kuwa asalin Bahaushe. In dai ka ci wannan tambaya guda biyar da za mu yi ma da Hausa, kana da kyautar naira 10,000 cash. 10,000 Sosai ma cash kuwa. za a bani. Cash. Ina ji mu je zuwa. Tambaya ta farko, Yawa. shi menene sunan duniya da Hausa? Wato duniya wannan da duniya. Duniya fa, Duniya da Hausa sunanta sarari. haka ne. Tambaya ta biyu, Na'am. ya sunan kofa? Kofa dai ta shiga cikin gida. Kofa ta shiga gida. Eh. Hannun kwace za a buɗe a shiga gida. Ita, Sunanta Gambu. haka ne gambo. Shin tambaya ta uku, ya sunan keke da Hausa? Ainihin keke na hawa. Keke fa na hawa. Sunan keke na hawa inda muka jira kamin mu suka hujji mana keke na hawa sunan ya laulawa. Haka ne laulawa. Tambaya ta hudu, menene sunan biredi? Sunan biredi da Hausa yadda muka sani sunan ya mummuki. A'a, mummuki. Mummuki. Wannan gaskiya ne. Ka bani mamaki kuma ka ban sha'awa. Amma ya sunan ka kace? Mustapha sunana Musti Gai. Amma daga wani state kake? Falasi mu ne ka tsinawa ka tsina ta duk ɗakin kara. Mu ne ka tsinawa asalin Hausa. Gaskiya na shaida. Saboda tun da muka taho inda ba a samu wanda ya ansa ko da uku ba a jere ba sai wanda ka ci da baki. Haka alhamdulillah na gode mu Allah sosai. Yanzu ka shirya ansa kudin ka A shirye nake mana. A inda nake duma-duman aljihuna. A'a. Kai, Riga. kai wannan na gode mana. 10,000 cas. To mun gode. An gode yawa. Da Allah kamar yaushe ne za ku ƙara tuwa irin wannan tambayan kuma ni in zai in ƙara ki saboda ni akwai Hausa. Kada ka damu insha Allah in dai kana nan muna yawan zuwa ko ina ma za a iya ganin. Muna wai ta saka A wace tasha ne kuke dora abubuwan naku inda za mu shiga mu riƙa gani?
Okay, kana za ka rika shiga ke. A za mu shiga mu danna subscribe mu rika ganin abubuwan nishadi da barkwanci da wasu kwakwalwan nan wanda Ka ce kai ma kana buƙatar su. a sosai ma ko ina son Gaskiya in dai har kana son wannan nishadi din da ko menene ma ka je ka ziyarci Musti dan Hajiya TV a YouTube channel. Ka danna wani subscribe za ka ga ko